Barcelona ta fusata akan masu sukan Lamine Yamal. Mahukuntan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona sun damu matuƙa saboda Lamine Yamal yanzu ya zama babban abin gaba ga magoya bayan da ke adawa da kungiyar ta Barcelona a wasannin kungiyar na waje. An bayyana cewa irin wannan adawar da suka sun faru ne a filin wasa na Stamford Bridge da Club Bridge da kuma filin wasa na Bernabeu, in ji rahoton Diario Sport. An bayyana cewa magoya bayan da ke adawa da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona suna mai da hankali akan yin kiranye-kiranye da waƙoƙin adawa ga Lamine Yamal domin kawar da hankalin matashin dan wasan daga buga wasa mai kyau, in ji rahoton kungiyar ta Barcelona. Anan kuma an tabbatar da cewa tattaunawar sabunta kwantiragin Vinicius Junior da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ya tsaya cak, yayin da dan wasan aka bayyana cewa zai iya barin kungiyar ta Real Madrid a watan Janairu, yayin da kungiyoyi kamar Manchester City, Chelsea da kuma na Saudi Arabia ke shirin ko ta kwana akan neman sa. Tuni dai Vinicius ya sanar da shugaban kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez cewa ba zai sanya hannu akan yarjejeniyar sabunta kwantiragin sa ba a halin yanzu. Wannan ya faru ne saboda mummunar dangantakar da ke tsakanin dan wasan na Brazil da kocin kungiyar ta Real Madrid Xabi Alonso, kamar yadda dan jarida Kota Ghana ya rubuta. Wani labari ya bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Manchester City ta shirya sanya dan wasa Elliot Anderson mai shekaru 23 a duniya a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasan da za ta sa a gaba wajen neman su a shekarar 2026. Kuɗin da Nottingham Forest ke nema zai iya kai akalla fan miliyan 80 zuwa fan miliyan 100 akan dan wasa Ederson. Haka zalika an bayyana akwai wasu kungiyoyi da dama su ma suna sha'awar siyan dan wasan, inji jaridar Kratko. Wani rahoto ya bayyana cewa hukumar gudanarwar kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta yi nadamar rashin siyan dan wasa Estabawo daga kungiyar kwallon kafa ta Palmeiras, yayin da tasirin dan wasan gaban na kasar Brazil a Chelsea ya ƙara sanya su yin dana sani akan sha'awar su da suka nuna tun da farko akan neman siyan dan wasan. Amma daga ƙarshe hukumar kungiyar ta Real Madrid ta yanke shawarar kin siyan dan wasan gaban na ƙasar Brazil. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta iya korar kocin ta Arne Slot idan ya ci gaba da samun sakamako mara kyau a wasanni 2 ko 3 masu zuwa. Amma an tabbatar da cewa Liverpool dole ne za ta kashe fan miliyan 10 domin ta bawa Arne Slot domin ta samu damar korar kocin ɗan ƙasar Holland, in ji jaridar Telegraph. Kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce ƙungiya ɗaya tilo da ta yi nasarar dukkan wasanninta a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai a kakar wasa ta bana. Shin mai sauraro, Arsenal kana ganin za ta iya yin kakar wasa mafi kyau a tarihinta? Ta lashe gasar Premier League da gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai.